Yawwa, alhamdulillah, kwalliya ta yi kyau. Yau ko da wani je wannan neman auren sai na kasa shi. Bawan mata. Ina ta oda, ka kauce ka tara hanya. Ka ga malam ba wani burin kun za ka yi mana, kai wani irin makaho ne? An faɗa maka talauci hauka ne? Ni ne mahaukaci ko kai ne mahaukaci? Da ka biyo kan santa bisa yariya kai ruwa madubi sai ka ce mace. Kana bakin cikin na yi kyau ne? To wannan wankan da ka ga nayi wajen budurwa ta zani Aisha, idan kuma kana bakin ciki ne sai ka faɗa min. To kaga ka bar wurin nan ko in tuntsar da kai. Yanzu kai baka ganin kimata da girman da na baka na tsaya a matsayin ka na dan adam. Yanzu ni ban samu karamci ina na bil adama ba. Ni saurara ka ji, ni ba na ganin wani mutuncinka, ba ka da wani mutunci a idona. Arzikin ka ɗaya ne, don ina sauri za nurin masoyiya ta Aisha, ba don haka ba sai in ɗauke ka a nan in yi ƙasa-ƙasa da kai, to kar in yi haka ka ɓata min kwalliya. Amma ni ba ka da wani mutunci a idona. Ba komai. Kayi da jiwa da. Kayi da Allah saka da alheri, ka ji ko? Allah saka da alheri, ka ji ko? Wannan matsalar ka ce? Bawan mata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sarauniyar mata. Sannan ka. Yanzu nan nake tunanin ka a raina. Sai gashi yaro ya zo ya ce kana kira ni. Ah, good. Ki ce kamar yadda nake kwana nake tashi ke tunanin ki kema. Sosai ma kuwa. Kin san ni fa har ciwon ulsa ne ya kama ni akan ki. Ulsa kuma? Ai duk lokacin da na bude kwanan abinci zan ci abinci sai yanga kawai hoton ki ya bayyana a wurin. To sai yanga idan na cinye abincin nan kamar na cinye soyayyar ki da kaunata sai in fasa. Gaskiya ka dinga cin abinci, ba na son ulsa ta mana kutse a cikin rayuwarka. Ku zo ku gani bawan mata, ina tafiya ta ku daidai. A ce na more ku dai, a ce ban morewa ba. Bawan mata. A nan ma sai da ka biyo ni domin ka bata min soyayya ta da masoyiya ta Aisha. To sai na yi kace-kace da kai a nan. Ya san da zuwa. Yaya kuma? Yayana ne ai. Ai tun bayan da iyayenmu suka rasu shine yake rike da ni. Ina ne? Kai karamin mara kunya. Ka tashi tun kafin ta yi maka. Maza ka je can ka nemi yayanka wanda kake ganin mutuncinsa. Kai ka ce za ka yi ƙasa-ƙasa da ni. Ba ka ganin mutunci na. Dan Allah ta rai. Au dama yayin nawa ka ce za ka yi ƙasa-ƙasa da shi? Baka san a matsayin mahaifina yake ba? To daga yau babu ni babu kai, kar in ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan. Aisha! Kai! Aisha! Kai! Gidan ubanka ne. Wuce! Domin samun sababbin komedin mu masu zuwa, ka yi subscribing, shiga YouTube sannan ka rubuta Bawan Mata Comedy, sannan ka danna ƙaraurawa. Za ku kasance tare da mu, Bawan Mata Comedy.